A lokacin da tarihin Bani Isra'ila ya kai matsayin da ake kira zamanin kowane mutum ya yi abin da ya ga dama, sai al'ummar ta tsinci kanta a cikin wani rami mai zurfi na ruɗani da ɓarna. Bayan rasuwar manyan jagorori irin su Annabi Musa alaihi salam da Annabi Yusha'u alaihi salam, sai zukatan mutane suka karkata zuwa ga duniya da bautar gumaka irin su Ba'al. Wannan ɓarna ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe su da maƙiya masu tsanani, wato mutanen Filistin, waɗanda suka riƙa fatattakar garuruwansu suna cin zarafinsu tare da hana su gudanar da addini a cikin kwanciyar hankali. A wannan tsaka mai wuya, akwai wani mutum daga zuriyar Lawi mai suna Elkana, wanda yake zaune a yankin tudu na babban dutsen Efra'imu. Elkana mutumin kirki ne mai tsoron Allah, amma gidansa yana cike da jarabawa. Yana da mata biyu, ta farko sunanta Fenina, wadda take da ‘ya'ya da yawa, yayin da ta biyun kuma, wadda yake so sosai a cikin zuciyarsa, ita ce Hanna. Hanna ta kasance mace mai haƙuri da zurfin addini, amma tana ɗauke da wani babban raɗaɗi a cikin zuciyarta. Ita juya ce, ba ta taɓa sanin daɗin goyo ba. Wannan rashin haihuwa ya zama mata sila na cin zarafi daga kishiyarta Fenina, wadda take yi mata gori akai-akai, musamman a duk lokacin da suka tafi ɗakin Allah da ke Shilo domin yin hadaya ta shekara-shekara, wato layya. Wata rana, bayan sun kammala taron bautar Allah a Shilo, Hanna ta kasa cin abinci saboda tsananin baƙin ciki na rashin ɗa. Sai ta shiga ɗakin Allah tana kuka, zuciyarta tana rawa, bakinta yana motsi amma babu sautin abin da yake fita. A can ta yi wani babban rantsuwa da alkawari ga Ubangiji, tana cewa, “Ya Ubangijin rundunoni, ka dube ni, ni baiwarka ce, ka tuna da ni, ka bani ɗa namiji. Na yi alkawari zan sadaukar da shi ga Ubangijina na dukkan kwanakin rayuwarsa, kuma reza ba za ta taɓa kansa ba, wato zai kasance mai hidima na musamman a wannan ɗakin Allah na Shilo.” A wannan lokacin, a wajen akwai wani babban malamin addini kuma alƙali mai suna Eli, wanda ya ga yadda Hanna take kuka tana motsa baki ba tare da sauti ba, sai ya yi zaton kurma ce, sai ya tambaye ta, amma bayan ta bayyana masa damuwarta, sai Eli ya natsu ya ce mata, “Kar ki damu, je ki cikin salama, kuma Ubangijin Bani Isra'ila ya biya miki buƙatar ki nan take.” Bayan komawarsu gida, Allah Maɗaukakin Sarki mai ji ne kuma mai gani ya karɓi kukan Hanna. Ba a daɗe ba ta samu juna biyu, sannan ta haifi ɗa namiji mai kyan gaske, ta saka wa yaron suna Shamuwilu. Ma'anar sunan shine Allah ya ji addu'ata. Hanna ta riƙe ɗanta da ƙauna, amma ba ta manta da alƙawarinta ba da ta yi wa Ubangiji. Bayan ta yaye shi, ta ɗauki yaron ta kai shi Shilo wajen Eli, ta ce masa, “Ni ce matar nan da ta tsaya a kusa da kai tana addu'a. Allah ya bani wannan yaron, saboda haka na sadaukar da shi ga hidimar Ubangiji na tsawon rayuwarsa.” A nan ne Shamuwilu ya fara rayuwarsa a cikin ɗakin Allah, nesa da mahaifinsa, yana ƙarƙashin kulawar Eli. Yayin da yaron yake girma, ya kasance abin sha'awa ga kowa saboda ladabinsa, kyawun halinsa, da kuma yadda yake saurin fahimtar ayyukan addini. Amma a daidai wannan lokaci ne gidan Eli ya fara rugujewa saboda ɓarnar ‘ya'yansa, wanda hakan zai zama silar babban sauyi a tarihin addininsu. Yayin da yaro Shamuwilu yake girma a cikin ɗakin Allah da ke Shilo, a lokacin addinin Bani Isra'ila ya kai matakin da ba a taɓa ganin irinsa ba. Ya girmama, ko da yake Eli babban malami ne mai tsoron Allah, amma ya tsufa sosai, idanunsa sun fara gani dishi-dishi, kuma ikonsa a kan iyalinsa ya raunata. Babban bala'in da ya addabi al'ummar Bani Isra'ila a lokacin shi ne halayyar ‘ya'yan Eli guda biyu,
wato Hofni da Finehas. Waɗannan matasa waɗanda aka naɗa a matsayin firistoci ko kuma mu ce malaman addini masu hidima a cikin ɗakin Allah na Shilo sun kasance azzalumai ne. Maimakon su kare mutuncin ɗakin Allah, sai suka koma suna kwashe mafi kyawun naman da mutane suka kawo domin sadaukarwa ga Ubangiji. Suna amfani da ƙarfin ikonsu wajen cin zarafin mutane, har ma suna aikata alfasha a ƙofar ɗakin Allah. Wannan ɓarna ta sa mutane suka fara ƙyamar bautar Allah, suna cewa, me yasa za mu kai sadaukarwarmu alhalin 'ya'yan Eli za su ɓata mana ita? Eli ya san abin da suke yi, kuma ya yi musu faɗa, amma dai bai ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki na tsayar da su ba, saboda yana son su sosai, kuma ya nuna son su fiye da yadda yake kishin dokokin Allah. Wata rana da dare, lokacin da fitilar ɗakin Allah take kunne, Shamuwelu yana kwance yana barci a cikin ɗakin bauta kusa da inda akwatin alkawari yake. Akwatin da annabi Yusha'u alaihi salam ya yi amfani da shi ya tsallaka kogin Urdun shi da bani Isra'ila a tarihinmu na annabi Yusha'u. To wannan akwatin, nan take wata murya mai girma ta kira sunansa, ya ji an ce, Shamuwelu, Shamuwelu. Ya tashi da sauri, yana tunanin Eli ne yake kiransa domin wata buƙatar. Sai ya ruga wajen Eli ya ce masa, gani, ai ka kira ni ne ko? Sai Eli ya amsa masa ya ce, a'a, ban kira ka ba, koma ka kwanta. Hakan ta sake faruwa har sau biyu. A karo na uku ne, sai Eli ya fahimci cewa wannan ba kiran ɗan adam ba ne, Allah ne yake son magana da yaron. Sai Eli ya ce masa, Shamuwelu, idan aka sake kiranka, ka ce, yi magana ya Ubangiji na, domin bawanka yana sauraro. Sai Shamuwelu ya koma ya kwanta, zuciyarsa tana dukan uku. Can sai muryar ta sake dawowa, aka kira sunansa, Shamuwelu, Shamuwelu. Sai matashin ya amsa kamar yadda Eli ya faɗa masa. A wannan dare ne Allah ya saukar masa da wahayi na farko, amma wahayin ya kasance mai ban tsoro ne, domin Allah ya sanar da shi cewa, zan yi wani abu a cikin bani Isra'ila wanda duk wanda ya ji shi sai zuciyarsa ta girgiza, kuma zan hukunta gidan Eli har abada, saboda ɓarnar da ‘ya'yansa suke yi yana gani kuma bai hana su ba, kuma babu wata sadaukarwa da za ta taɓa kankare wannan zunubin na gidansa. A haka, bayan wayewar gari, sai Shamuwelu ya ji tsoron gaya wa Eli wannan mummunan labari, amma Eli ya matsa masa, kuma ya sanar da shi cewa kada ya ɓoye masa komai. Shamuwelu ya faɗa masa dukkan gaskiyar magana, bai ɓoye masa komai ba. Sai Eli cikin miƙa wuya ga ƙaddara ya ce, ba damuwa, ai shi ne Ubangiji, bari ya aikata abin da ya ga dama a kan bawansa. Daga wannan rana, labari ya bazu a faɗin ƙasar, tun daga garin Dan har zuwa Bersheba, cewa Allah ya naɗa Shamuwelu a matsayin annabi. Duk abin da Shamuwelu ya faɗa yana tabbata, kuma Allah ya ci gaba da yin wahayi a gare shi a Shilo. Yayin da hasken Shamuwelu yake ƙara haskakawa, shi kuma fushin Allah akan gidan Eli da banu Isra'ila ya cika. Sai mutanen Filistin suka tashi da yaƙi, suka shiryo babbar runduna, suka fito filin daga. Su ma bani Isra'ila suka fita fagen daga. An gwabza sosai, kuma an kashe ma bani Isra'ila mutane 4,000. Sai suka tsorata, sai suka shiga cikin ruɗani. Shugabanninsu suka ce, me yasa Allah ya bar mu aka doke mu haka? Sai wasu suka ce, bari mu je mu ɗauko akwatin alkawari daga Shilo domin ya zama kariya a tsakiyarmu, kuma mu samu nasara da taimakon Allah. Sai aka je aka ɗauko akwatin alkawarin. Hofni da Finehas ‘ya'yan Eli suna biye da wannan akwatin, suna ba shi kariya. Lokacin da akwatin ya isa a sansanin yaƙin, sai banu Isra'ila suka yi wata uwar tsawa da sowa har sai da ƙasa ta girgiza. Ai kuwa, Filistinawa suka ji tsoro suka ce,
Wane irin ihu ne wannan? Lallai Allahn da ya daki Masarawa ya shigo cikin sansaninsu. Lallai mu dage mu zama jarumai, in ba haka ba za mu zama bayansu. Sai aka ci gaba da gwabzawa. An fafata ƙazamin yaƙi sosai. Sakamakon yaƙin ya kasance mafi muni a tarihin wannan lokacin. Filistinawa suka yi nasara mai girma a kan Bani Isra'ila. Suka kashe musu mutane 30,000 daga cikin Bani Isra'ila. Kuma mafi girman bala'in shine an ƙwace akwatin alkawarin daga hannun Bani Isra'ila wanda suka ɗauko a Shilo domin neman taimakon Allah. Sannan kuma ‘ya'yan Eli su biyu, wato Hofni da Finehas, su ma suka mutu a wannan yaƙin. An ce wani mutumin ƙabilar Binyamin ne ya gudu daga fagen daga da kayansa a yayyage, ya je Shilo ya kai labarin abin da ya faru. Eli yana zaune a kan kujerarsa a gefen hanya yana jiran ya ga an dawo da akwatin alkawari cikin fargaba. Lokacin da labarin faɗuwa da mutuwar ‘ya'yansa da kuma ƙwace akwatin ya isa gare shi, nan take Eli ya faɗi daga kan kujerarsa ta baya, wuyansa ya karye, ya rasu nan take. Eli ya yi alƙali a Isra'ila har na tsawon shekaru 40. A ranar kuma matar Finehas, ɗaya daga cikin ‘ya'yan Eli da aka kashe a filin daga, ta haihu. Saboda firgici sai ta sanya wa yaron suna Ikabod, ma'ana ɗaukaka ta kau daga Bani Isra'ila, domin an ƙwace akwatin Allah a wannan yaƙin. A nan ne annabi Shemuwilu ya tsinci kansa a matsayin madugun da ya rage wa al'ummar, domin shugaban addini Eli ya mutu, gidan sarauta na malamai ya rushe, sannan babban abin alfaharin addininsu, wato akwatin alkawari, yana hannun maƙiya. Bari mu dakata a nan a cikin wannan bidiyon namu na tarihin annabi Shemuwilu. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin ci gaban wannan tarihi. Ku yi mana subscribing idan wannan shine farkon zuwanku a wannan channel tamu. Kuma kada ku manta ku danna ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyon mu za a sanar da ku. Kuma ku yi mana liking na wannan bidiyon, ku yi sharing ɗinsa zuwa ga 'yan uwanku da abokan arziki. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana, amin summa amin.